alaikum. Wa alaikum assalam. Me shago? Allah. To Allah akwai biredi. Akwai. A bani guda. To. A bani guda. Akwai sabulu. Akwai. A bani sabulu guda. To. Nace kana da irin ya alewan nan ta yara. Ita ma a bani guda. To an gama. Akwai man shahi. A bani guda. Ina ƴan madaran nan ta sacen da aka shayi. Ita ma a bani guda. To an gama. Malla akwai leda. Ka bani sunki guda. Akwai tumatirin gwango. Wani akwai ma. Allah sarki shi ma aban guda. Mallan kana da Lipton. Shi ma Lipton din bani guda. Baka da irin dan gugurun nan. Ba a rasawa. To shi ma aban guda don Allah. yayi. Allah sarki. Mallan akwai makaroni. Akwai. Ban makaroni guda. To. Akwai suga. Akwai. Auna min kwano guda. Kana da tonton. A bani guda. Akwai coke. Akwai. A bani guda. To. In to komin coke guda. An gama. Nace kana da kwai kuma ko? Komi akwai. To shi ma duk a bani guda. To yayi. Yawwa. An gama. Allah sarki. A'a. To. Wai. Allah ga su. An kulle. Wallahi da kyamma. Allah sarki. Leda ta cika ko? Ta cika. Jinjin. To abinda za a yi mallam. Eh. Ka aje. Buhari ya kusa sauka in kaya na sauka in toye a ansa. Ka. Wallahi.